Da Allah ko zan iya sanin sunanki? Sunana Rabi ta ce. Ba za ki damu ko za ki yi min kwatancen gidanku? Amma da sharaɗin ɗaya. A hanya za ka siya min. Rabi ta sha. Rabi ta sha. Mashirin shirin Abubakar Usaini Aramma wanda ya ɗauki nauyi Salisu Fakas. Babana. Babanka. Rabi ta sha wanda ya bada umarni Muhammad Nura mai shababu. Rabi ta sha. Rabi ta sha. Idan ke baki da zuciya mu muna da zuciya. Ɗan kashin gwiwa ɗaukar sa sai asararren mahauci mai rabon shan duka baya jin bari sai ya sha. Nan ku gidan ubana ne duk inda na ga dama zan zauna. Barai wannan ko shakka ba. Nan gidan ubanki ko kuma gidan mijina. Aiki za a yi aika. Wannan shiri zai rika zo muku ne a tagwayen tashoshinmu kamar haka YKC Hausa TV da kuma Tarayya TV. Ku bibiye mu ranar Laraba misalin karfe 8. Kar ku sake a baku labari. Ni ko da ke tsare.